Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa za ku saurari bayani daga bakin Maidubin Isa Foundation daga bakin Fonda Malam Usman Maidubin Isa. Malam Usman, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wato wannan dan takaitaccen bayani zan gabatar wanda ya shafi dukkan musulmi baki daya. Wato godiya ce zan gabatar duk da na kwarai idan aka yi wa manzon Allah abin kirki sai ya yi godiya. Haka duk da na kwarai idan aka yi wa manzon Allah abu mara kyau sai ya nuna bacin rai. Da haka lallai wannan hukuma ta tafi filafilai wajibin mu mata godiya da kudirin da ta ɗauko wani aiki babba wanda muka jima muna so mu irinsa, sai kuma gashi Allah ya fito da su da kansu suka yi tsari wanda za su yi gyara a matafiyar shahirai. Haka wallahi afakan lahu muna dangwala maka, muna goyon bayan ka 100%. Mu masu kishin manzan Allah muna dangwala maka 100% ka aikata wannan aiki, kuma ka tsaya kai wannan aiki kai kadai a matsayinka na hukuma, saboda shi ne ka samu cikakkiyar nasara. Kakka shiga cikin mu ka samu matsaloli, kakka shiga cikin sha'irai, kowa ina da irin aƙida tasa. A tsaya akan cewa za a saita duk wasu kalamai da lafazai za su taba Allah da wanda za su taba manzon Allah, da lafazai da suke jawo a koma cikin shirka, mutum ya fake da yaban manzon Allah yana shirka. Duk ka riga ka yi bayani a bakalla, muna goyon bayanka har bangaren mu da muke ba da kariya ga janabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi gyara a ciki. Daman mu ma din da muke wannan zafafawa daman dan ana taɓa manzon Allah ne, amma daga ran da hukuma ta shiga ciki mu ma mun samu saiti, mun samu abin da muke nema. Kuma ku ne za ku aiki na cikin jin daɗi da sauƙi, kun fi mu sanin hanyoyin da za ku bi sai a samu zaman lafiya. Kuma Allah ya taimake ka, kuma a yi maza haɗe da gwamnatin Kano ta baka dukkan tallafi da za ka iya aikata wannan aiki cikin sauƙi, saboda yin wannan aikin yi wa musulunci aiki gaba ɗaya ne, ba aiki aka yi wa wasu ɓangare ba sha'irai aka yi ba 'yan gari aka yi ba, duk musulunci aka yi. Kuma Allah zai yi murna da wannan aikin. Ya kamata lallai abakan lau muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah da baka wannan fikira, kuma ka aikata wannan aiki da ba a tantance masu shirka, masu bawa matsayin a ɗauki annabi a mai da shi Allah, ko a ɗauki Allah a mai da shi matsayin annabi a ƙasƙantar da Allah, a ɗauki wasu malamai ana gwada su da manzo Allah. A yi mana maganin wannan. Idan aka yi mana maganin wannan, musulunci zai ƙara tafiya successfully cikin jin daɗi. Allah ya dafa maka, kuma Allah ya ba maka, kuma Allah ya baka ikon ɗabbaka wannan aiki yanzu ifada aiki. Muna fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.